kuma kana ta fafutukayya za a yi ka zama kai ma artist din nan babba, ko ba haka ba, a dinga jinka. To yanzu wace shawara za ka ba wa coming artist da suke notes? Duk gaskiya wanda ya dau wannan salo, ma'ana cewar kawai kai da waka za ka dogara kuma kana matsayin young artist, so gaskiya ka hau hanyar keken da ba zai kai kan da kake so ba. Keken bera ke ne gaskiya ne za ka hau keken bera, saboda ba zai yiwu a ce ka san harkar waka dole za ka je studio kuma za ka je ka biya 5,000 4,000. so in ka dan samu mai sauki ne zai ce ma 3,000, so kuma ka ce ba ka fita ba, so ta yana kudin da za ka je ka buga waka zai fito. Kuma sannan abin da yake ƙara sa mutum ya yi suna shine bidiyo din waka. So in baka bidiyo, in kana yin waƙoƙin ka da yawa ya dai kai ta jin kayan ka gaskiya. So mutane da yawan mutane mun fi so mu ga an yi bidiyo din waka, mun ga mutum, mun san waye yayi, mun san kaza, kuma bidiyon ka yi kyau sosai, ka kuma yawan yin promoting din abubuwan ka. Kana da channel, kana da kaza, dole sai ka haƙura ka dan danne. To duk idan mutum baya dan fita ya dan nemo abin da zai dan samu, ta ina ka sai data, ta ina za ka je kai promoting, ta ina za ka je ka buga waka, ta ina za ka yi bidiyo din waka. Ka ce abin da yawa ke abin da yawa mana, ai ba karamin abu bane ba. Duk wanda ya dau wannan harkar to already ya san dama abin da ya dauka. Gaskiya harka ce ta kashe kuɗi kafin kai suna. Gaskiya yawa, to shine. To Allah ya datar da Prince B. A gaskiya mun ji daɗin wannan inviting ɗin naka da muka yi zuwa gidan TV ɗinmu, kuma ka samu damar zuwa. To muna yin godiya, mu dai muna ma fatan alkhairi a yanzu, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. To a yanzu masu sauraron mu na gida da waje da kuma waɗanda suke jin mu suna so, na san duk wanda yake kallon mu yana so ya san a ina zai sami, kamar for example in chat, wanne suna idan yayi satin zai gani, ko ba haka ba, saboda ka san da akwai followers fans ko suke cewa ko mene yawwa, to kaga za su dinga bibiyar ku domin samun ku ta wannan manhaja, ta ina in ma wani shawarwari ne ko wani magana duk za su same ku tana. To ya kamata a ce ka gaya wa masu sauraron ta ina za su same ka. So gaskiya dai inda aka fi samu na ji babbar makafar sadarwar da ake samu na ita ce ta WhatsApp. So sakamakon ina yin Facebook da sosai na fahimci kuma Facebook din akwai dan abubuwan da ake dan yi ba na jin daɗin su, kuma ba na son dinga ganin su, shi yasa sai na ce Facebook din ma na ajiye shi, kuma ina ajiye shi sai aka samu wani hacking din shi. So amma tunda yanzu ka san harkar ta koma, dole sai na koma Facebook din, tunda akwai masu nema na, dole zan koma. Idan na koma za a same ni a Sauban Sani Prince B. Sauban Sani Prince B. To IG kuma shi ma insha Allah zan koma shi ma, sakamakon shi ma na gaya ma ni akwai abubuwan da bana da dan san amma na so abin da na dora a gaba na kawai na ga na yi achieve a kai. To shi yasa na ajiye su ne, dan tsaya na dan tsaye da tunanina, saboda dan samu nutsuwa sosai, saboda yadda zan aikata aikin da nake so successful. To shi ma zan koma shi, amma account ne yana nan Sauban Sani ne shi. Sauraron mu, to kun ji dai abin da babban bakon mu ya faɗa inda za ku same shi. To yanzu Prince B, tunda kai ga ka artist ne kuma mawaki, muna so kafin mu rufe wannan taro namu a ce ka dan yi mana freestyle, ko ba haka bane ba, kowa ya dan ji. Gaskiya zan yi kuwa, saboda akwai waƙar da nake so in dan saki kwanan nan a kan Najeriya ne, abubuwan da yake dan faruwa kai. So kuma insha Allah dama akwai bidiyo din ta ma da ra'ayi zai yi kyau sosai, mun shirya ma sosai. Akwai abokanai na da suka zo za mu sassa da ce ya kamata mu dan wa Najeriya dan tuni ne za mu yi shugabanni akan abubuwan da yake faruwa. So saboda haka aka zo aka same ni, ya za na ce to ba damuwa, aka tura min beat na ce to shi kenan. Yanzu already ma kowa ba a buga ba, za a buga ta a cikin Monday or Tuesday.
saboda haka zan ɗanyi ɗan baiti na guda ɗaya a ciki. Amma John we can never give you up go. So nake na ɗanyi tsokaci akan abubuwan da suka faru wannan lokaci na so ku bani dama da abiyo da zan ji tsoron warwarewa. Gaskiya to amma na ji kana wani so ai ka san abubuwan ne akwai bacin rai wani abun aka yi ma akwai raina hankali a cikin al'amarin shi yasa muka dan yi mu ma mu dan yi dan zafi haka so ko da za mu dan yi musu mu ma allura idan muka musu allura su ma su dan farga sai su dan gyara wani abu gaskiya ne. To a nan muka kawo karshen shirin namu yanzu za mu yi sallama da babban bakon namu ne mai fatan alkhairi za mu haɗa ina mu ma mu gimtsi ko ba aka bane ba. To me za ka iya cewa masu sauraron mu a yanzu? So masu sauraro ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi saboda haka Allah yadda za mu ƙara haɗuwa da ku a channel Isa Live TV nan ba da daɗewa ba don akwai yan abubuwa da muka ɗan hukunsu dama dai saboda yanayin lokaci ne ba mu samu mun ajiye su ba. To insha Allah za mu zo mu ƙara zama domin mu ƙara tattaunawa sannan ina ba wa artist ina shawara akan cewar a ci gaba da neman ilimi a ci gaba da ɗan fita ana samu abin da za a je a studio a ɗan buga waka a waye a zo a yi bidiyo a waye a ci gaba kuma da haska hanya a gano me za a yi akan waka a dinga yin waka.